muna yin photo na kala kala kamar abin da ya danganci photo enlargement muna kiran shi na calendar kuma na yin invitation ta aure da kuma dai dan hotunan da sun ka danganci abin ga karti da sauran dukkan abubuwa don muna yi a da inda aka fito ana hotuna sai an je wani wuri haka a wanku amma yanzu take yanke muke wannan aikin a Nigeria na koyi shi Allah na kwashi shekara 20 ina wannan aiki domin bazan iya manta ba tun lokacin da ina karami ina makaranta haka mahaifiyata lokacin ta kaje aikin haji ta so mini wata kamera to tun ga wannan lokacin na fara aiki Allah hadan da wasu mutane da dama magajina da kuma wani malami na ya koya mini wannan aikin yazo har yanzu ina yin sa kayan aikin da zamani yazo mini da su zaka dauke photo tunnin zaka duba photo photo yayi sana'a kamar in ce jigo ce ta rayuwa idan kana da sana'a kamar yadda Bahaushe yace kana da sa'a a rayuwa kalubale da nake samu ba su da yawa illa kalubale na yanayi wani lokaci da aka shiga na rashin kuɗi so ina kira da dukkanin matasan mu da su rage dogaro da aiki su ce sai gwamnati ta dauke su aiki gwamnati an yi mata yawa gwamnati ba za ta iya ba kowa aiki ba da kowane matashi ya tashi tsaye ya samu sana'a komi kankantarta domin ya kare kai ne shi kare iyalin sa ya kare ya taimaka ma iyayensa alhamdulillah gaskiya ta bangaren samu dai alhamdulillah tunda muna ci muna sha kuma muna biya ma iyalan mu da ƴan uwan mu bukatoci ko muna taimaka ma wasu na kasa gare mu insha Allah duk a cikin wannan lalurar